kaga ko ana kira na kai abin nishadi a bayan nashawa la ilaha illallah halo wallahi ni ne wallahi a aje mun guda hudu nake so katal akwai wani yana shi ma zai sai uku to shi kenan sai an jima barista ai na ganka cikin farin ciki kamar wani wanda aka mai kyauta wallahi dan kaka da biyar dorawa ga wanda aka yi wallahi dan kaka ai baka san wani abu ba Allahu akbar an san me yake faruwa ai filaye ne aka yanka a duniyar wata Allahu akbar kabira an fara yanka kenan an fara yankawa ka ce wata nace aje mu hudu to ai ni watan yin arziki na ya kama a duniyar wata da kake gani filayen kaka gonakin kakata sun kai takwas wale da gaske ya za ka yi mun kariya da Allah to ka kai holiyo kake ya kai kare na mu hankali mana za ka ce mun gonar kakan ka da ka me kake irin yi za mu fada za kai da ni assalamu alaikum to ai na ga hankalin na wannan rabul dan kaka mai akwatin mu Allah Salim editor bai san wannan ne yake sai rena mu hankali wannan kaji ana kulin kawai kenan baka ganshi baki ba to ina nuna ba duk matan Kano tsoron yi suke yi ni a America aka haife ni to ai baka sani ba na zo Nigeria ne by mistake ta salansa na fito ta salansa babur na fito faɗa mushi sai sa ka ganni baki yanzu ya tambaye ka ta salansa babur na fito ban Allah da kana hen yolishu sai in ce da kana hen madara sai in ce ban Allah da ka tabe yanzu ka gane wannan yarinya Murja Ibrahim Kunya ka taba min farin cikin zuciya mutumi na ita ce ta dawo shine nazo wayan ga muku mu tarkata mu je mu karbi tsaraban mu Murja Ibrahim Kunya ni fa ya ribe wa Allah saboda yanzu muka waya da ita yanzu nan kaga yanda nake ina nuna ma zan je in tattara ina ga wannan bai ko za kwanan nan za a mana bai ko da yarinya kai wannan ya Murja Ibrahim kai dakata kai wai kai da ba budurwa ta ba wai dakata budurwarka kusa yanzu irin ba ina zuwa kusa kwantar da ba ta kan ba kada duk duniya kowa ya sani da Murja Ibrahim Kunya kaga wancan ban Allah ka ga ita Allah ya taimake ka kai abokina ne salamu alaikum mu tafi ina za mu tafi gurin Murja ashe ba da wannan ainihin kaga na tafiya da wannan kulin ka ce ba ni bane ba baki girin da kai kamar dinya Allah dole yan matan Kano su dinga kai yana ma